To, yau ita ce ranar da muka shiga sabon fim ɗinmu na Abakar Bashir mai shadda mai suna Gwarama. Mun fara aikin nan da fatan yadda muka fara shi lafiya kuma mu gama shi lafiya. Wannan masana'anta mu ta harkar fim kuma ku taya mu da addu'a 'yan promo ku sun shigo saboda promo kids sun shigo cikin wannan harka suna so su rinƙa mana sukulet cikin 100 ba don komai ba suna so tun suna yin bikidi a ɓoye sun da suna yin sidiki wara-wara kuma suna yin budiki haka kuma yanzu haka ma suna nan suna wasu ƙaƙa kwanaki ma aka kama wani yana duƙi a cikin sidiki saboda haka wallahi ba za mu bakku ba wannan masana'anta ta mu dama ku kuke ja mana zagi kuma duk wanda ya jawo gabar Kano a kansa za ta ƙare ba barin ku zami ba don ku sani muna kallon ku duk abin da kuke muna kallon ku kuma muna jin ku kuma muna ganin ku ba kyale ku zami ba yauwa saboda Allah ba na gaya muku 'yan sikilar cikin